su da na je na tuntuɓi ciyaman fati na Yabo local government na mazaɓin ne da shugabannin rumfa, kuma a local government din na gani da idan sun zuba jami'an tsaro, ko da mun ka shiga aka tabbatar mana tun jiya da daddare sun riga sun yi zaɓe su. Sun sami kansaloli da esco kowanne membership, ina akwai membership a nan kowanne wanda yake da wannan guda takwas sun ka rubuta kowanne wat escort kenan sun kai escort suka yi zaɓe, escort sun kai Delegates suka yi amfani da su yanda aka ce kato bayan kato, ka shiga midiya kaga waɗanda suka yi zaɓe na tsakani da Allah, zaka ga an jera mutane sun bi bayan ɗan takararsu wanda suke so, kuma an ka tambaye su sun amince, suka ce sun amince, aka kyarga su a gaban idon duniya. Wannan kuma ina kalubalantar duk wanda yake Shagari da Yabo ya kawo min bidiyo guda inda ya ga ana zaɓe, ko kuma inda ya ga jami'an, inda ya ga ma'aikatan zaɓe na INEC sun ka zo sun ka tsaya domin gudanar da zaɓe. Yanzu wani mataki za ka ɗauka ganin cewa wani abu? Babu wani matakin da zan ɗauka ille kotu zan tafi a neman min hakkina, saboda ba a yi min adalci ba. Daga ranar har yanzu, tun daga ranar da aka sa ranar za a yi primary election, babu wanda ya kira ni daga jam'iyya, babu wanda ya kira ni daga INEC ya ce mini a ga tsare-tsaren da aka yi, ina nawa wannan agent dina ba a tambaye ni ba, amma su suna nasu agent sun je sun yanke hukunci akan abin da suke so. Babu wanda ya neme ni, har bisa ga yanzu magana da nake da kai, babu wanda ya neme ni da wata magana, babu sa hannuna ga kowace irin takarda ko ta aina ko ta jam'iyya. Ban san me suka kulla ba, abinda na sani mutanen da aka ba mu kuɗi 200,000 sun ka sai kowanne membership guda ɗaya, kuma sun je sun yi abin da suke so, sun rubuta report, sun yi hira da 'yan jarida akan cewa an zo za a gudanar da zaɓe kamar yadda ya kamata. To mun ji za a gudanar da zaɓe kamar yadda ya kamata, me yasa ba a yi briefing din mutane da an yi zaɓe kuma ga wanda an kai shi ba? Kuma ina son a shiga media a gani kamar yadda other places din suka zo suka nuna nasu, kuma suka yi shi a bayyane kamar yadda doka ta tanada. Su kuma ba su yi haka ba. In kuma sun yi, to da Allah ina buƙatar a kawo min bidiyo inda aka yi wannan abu. Insha Allah.